ruwan wuta a Yobe. Rundunar dakarun sojojin saman Najeriya ta tabbatar da hannunta ciki wa mazauna ƙauyen garin Buhari lugudan wuta a Yobe. Kamar yadda kakakin Nabi ya bayyana, ya ce tabbas an hango 'yan ta'adda ne a kusa da yankin, lamarin da yasa aka yi lugudan wutar kenan. Da farko kakakin rundunar ya musanta lamarin sake ruwan wuta, lamarin da yasa wasu da dama suka mutu yayin da wasu kuma suka jikarta. Ku yi subscribe din tashar mu domin samun sabbin shirye-shiryen mu a kodayaushe. Assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Sannu da sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Yan Boko Haram sun fara komawa Kaduna daga Sambisa. Hukumar DSS ta sana. DSS ta bankaɗo yadda yan Boko Haram ke koma a jihar Kaduna. An ankarar da jami'an tsaro da su miƙe a tsaye tun da wuri tun kafin abubuwa su yi tsauri. Fiye da shekaru 10 kenan Najeriya na fama da rikicin yan ta'addar Boko Haram. Hukumar DSS ta ce 'yan Boko Haram sun fara guduwa daga dajin Sambisa da ke Borno zuwa karamar hukumar Cikun ta jihar Kaduna. A cewar Punch, an samu wannan labari ne a takarda mai taken karin bayani na koma 'yan ta'addan Boko Haram zuwa Rejana a jihar Kaduna, tare da sa hannun DCG BO Besi mataimakin kwamandan bincike na hukumar NSCDC. A cewar takardar, wasu manyan Boko Haram na shirin haɗa kai da Adamu Yunusa da mabiyansa, saboda haka hukumar DSS take ankarar da jami'an tsaro da su farga. A cewar takardar, an gano shirin wani babban dan Boko Haram Ibrahim tare da yaransa suna tashi daga dajin Sambisa a Borno zuwa dajin Rijana a karamar hukumar Cikun ta jihar Kaduna domin su haɗe kai da wani Adamu Yunusa Siddiq. Saboda haka ana kira gare ku da ku tashi hatsi wajen sintiri da binciken leken asiri akan waɗannan wurare. An hallaka shugaban 'yan ta'addan ISWAP Albarnawi bayan shekaru da dama ana farautarsa. An samu nasarar hallaka shugaban 'yan ta'addan ISWAP Albarnawi a jihar Borno, rahoton Daily Trust. An samu rahoton cewa an kashe Albarnawi ne a ƙarshen watan Agusta 2021. Musa Albarnawi ne dan mu'assasin Boko Haram Muhammad Yusuf, wanda shine jami'an tsaro suka kashe shi a shekara ta 2009 yayin da ya fito na fito da gwamnati. An samu ruwayoyi game da labarin mutuwar tasa, yayin da ruwayar farko ta ce sojojin Najeriya ne suka hallaka shi, wata majiyar kuma ta ce rikicin cikin gida ne tsakaninsa da sauran 'yan ta'addan ISWAP yayi sanadiyar mutuwarsa. Duka ana muke zuwa muku da karshen wannan shiri namu na wannan lokacin. Ku yi like da comment cin gyara ko korafi, kana ku danna subscribe kana ku yi subscribe din tashar mu domin samun sabbin shirye-shiryen mu a kodayaushe. Ku yi subscribe din tashar mu domin samun sabbin shirye-shiryen mu a kodayaushe. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannan mu da sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Da dumadumin sa wani jirgin yaki yayi lugudan wuta a Yobe ya kashe fararen hula da dama. Wani jirgin yaki ya kai hari ƙauyen Buhari a karamar hukumar Yunusari ta jihar Yobe. Lamarin yayi sanadiyar rasa ran 'yan fararen hula da dama a safiyar ranar Laraba 15 ga watan Satumba. Sai dai rundunar 'yan sandar jihar ta ce ba ta tabbatar da kai harin ba, ta ce ba ta da labarin lamarin. Wani rahoton sashen Hausa na BBC ya nuna cewa wani jirgin yaki da ba a tabbatar daga ina ya fito ba ya yi lugudan wuta a ƙauyen Buhari da ke karamar hukumar Yunusari ta jihar Yobe. Lamarin wanda ya afko a safiyar ranar Laraba 15 ga watan Satumba ya yi sanadiyar mutuwar fararen hula da dama wanda ba su je ba su gani ba. Wani mutum da ya rasa 'yan uwansa a harin ya shaida wa sashen labarai cewa sai daga baya ɗaya daga cikin jiragen ya yi lugudan wuta akan wani bangare na garin. Ya bayyana cewa jirgin babba ne kuma irin na sojoji, amma ba su san daga inda ya fito ba. A cewarsa, da misalin karfe 8:30 na safe abin ya fi afko, har zuwa lokacin da ɗaya daga cikin jiragen ya faɗo a wani bangare na garin yana taɓarin wuta. Duk gidajen da suke bangaren sai da suka lalace. Ya kuma bayyana cewa ba su san adadin mutanen da suka mutu ba, amma ya ce ko a gidansu matar mahaifinsa, 'yarsa, yayarsa duk sun mutu. Har ila yau ya ce babu wani jami'in tsaro da ya je wajen domin akwai yaran Boko Haram da ke shawagi a wajen. Idan shaidan ya ce da su da 'yan gari ne suka aikin kwasar gawayyaki tare da kwashe waɗanda suka jikkata zuwa asibitin Gaidan. Sai dai kuma da aka tuntuɓi mai magana da yawon 'yan sandan jihar Yobe ASP Dungus Abdulraham ya bayyana cewa ba su da masaniya akan lamarin, amma ya ce zai tuntuɓi sashen BBC idan ya samu cikakken bayani. To sai dai jim kaɗan da yaɗa jita-jitan jirgin yaƙi ya yi lugudan wuta kan al'ummar gari, rundunar sojoji ta yi martani kan rahoton. Rundunar sojojin sama ta yi magana kan jita-jitan da ya dabaibaye wani jirgin yaƙi da ya jefa bambamai cikin kuskure a wani ƙauye a jihar Yobe. Mai magana da yawon rundunar sojin saman Najeriya Edward Gwaket ya musanta cewa rundunarsa ke da alhakin faruwar wannan lamari. Gwaket ya bayyana cewa aikin NAB na ƙarshe a jihar Yobe bai kasance a ƙaramar hukumar Yunusari ba. Sai dai kuma daga baya an yi watsi da rahoton da ke ikirarin cewa wani jirgin sama mallakar sojojin saman NAF ya kashe wasu mazauna garin a jihar Yobe wanda ba su zo ba su gani ba. Lezi ta tattaro cewa mai magana da yawon NAF Air Commander Edward Gwaket ne ya yi wannan karin haske a cikin wani rubutu da aka yada a shafin Facebook.
Wata kungiyar tsaro ta yi zargin cewa jirgin yakin NAF yayin da yake tsaka da yaki da Boko Haram da ISWAP ya jefa bamamai bisa kuskure a ƙauyen Buhari da ke karamar hukumar Yunusari wanda ya kashe mazauna yankin da dama tare da jikata wasu. Gwabked ya ce rahoton da yake ta yawo a kafafen sada zumunta ƙarya ne, ya ƙara da cewa aikin ƙarshe da rundunar NAF ta yi a Yobe ya gudana ne a ranar Lahadi 5 ga watan Satumba. Ya yi bayani cewa aikin na makamai ne kuma ba ya amfani da bam ba ko kuma makami mai linzami ba. Duka nan muke zuwa muku da ƙarshen wani shiri namu na wannan lokacin. Ku yi like da commenting gyara koko. Ku yi subscribe din tashar mu domin samun sabbin shirye-shiryen mu a kodayaushe. Ku yi subscribe din tashar mu domin samun sabbin shirye-shiryen mu a kodayaushe. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannu da sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Sheikh Ahmad Gumi na karfafa aikin fashi da makami a Arewa. Ƙungiyar CAN ta yi zargi. Ƙungiyar CAN ta zargi shahararren malamin addinin Musulunci Sheikh Ahmad Gumi da karfafa ayyukan fashi da makami a yankin Arewa. Shugaban kungiyar reshen jihar Imo, Rabi Ichas da Bayan Ichas ne ya bayyana hakan a yayin da ya zanta da manema labarai. Ya ce matsalar rashin tsaro da take tasowa a arewa na iya cinye kasar baki ɗaya idan har gwamnati ba ta ɗauki matakan da suka dace ba. Kungiyar Kiristocin Najeriya CAN ta zargi malamin addinin Islama Sheikh Ahmad Gumi da karfafa gwiwar 'yan bindiga da ayyukansa a arewacin Najeriya kamar yadda jaridar Sun ta rawaito. Shugaban CAN na jihar Imo, Rabi Ichas da Bani Ichas ya bayyana hakan ne a cikin wata hira da ya da manema labarai a Abuja gabanin cikar shekararsa 45 a ranar da aka kafa sa a Owerri, jihar Imo. Ya yi hayayen cewa rahin tsaro da yake tasowa arewa na iya cinye kasar baki daya tunda gwamnati ta ki duba ayyukan 'yan bindiga da ke tayar da hankulan jama'a da gaskiya. Don haka ya hayawarci gwamnati da ta gargaɗi malamin addinin Musulunci Sheikh Gumi wanda ya yi kirarin cewa kalamansa yana ƙarfafa gwiwar 'yan ta'adda kuma hakan yana ƙara inganta ayyukansu da rashin imani da suke yi a yankin arewa. Bango ta kuma rawaito faston ya ci gaba da cewa sai dai idan an ɗauki tsatsauran matakai don daƙile lamarin almajirai, idan ba haka fashi da makami zai ci gaba da zama a arewa na dogon lokaci tare da yin illa ga rayuwar zamantakewa da kuma tattalin arziki. Ya kuma bayyana hujjarsa da cewa ba zai yi ku kasance da tsarin rayuwar almajiranci ga gwamnati ba a cikin shekara 40 da suka gabata a cikin al'umma da ke tarbiyyantar da mutane ba tare da wata alama ba ga iyalai ko garuruwa ko kasashensu ba. Waɗannan yaran suna warwatsa ne a ko'ina akan tituna ba tare da kun san cewa wata rana za su iya barin titi sannan su tafi daji inda za su fara sana'ar garkuwa da mutane ba. Hakanan a cikin al'umma mai hankali ba za ku iya samun irin su Sheikh Gumi ba, malamin addini da ke haɓaka ta'addanci, kuma ku yi tunanin hakan zai ci gaba. Duk da haka shine abin da muke gani a yau, ba ma ganin wani abu fiye da abin da muka shuka. Ya kuma ƙara da cewa mun bar wannan abu, rashin tsaro ya ci gaba kuma yanzu zai cinye kasar nan baki daya idan ba a dauki tsatsauran mataki na fitar da almajirai daga kan tituna ba, a ba su damar mallakar hankalin kansu, a sanya su a makaranta kuma a taimaka musu su fahimci damar su. Barayin nan su ne almajiran da suke tsayawa a gaban gidajenmu suna bara. Duk da haka muna addu'a kuma wannan shine dalilin da yasa har yanzu Allah ke rai al'ummar mu. Na yi imani da cewa Allah zai ci gaba da tallafa mana. Ku yi subscribe din tashar mu domin samun sabbin shirye-shiryen mu a kodayaushe. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Da dumudumin sa 'yan sanda sun yi nasarar kama wani dan bindiga da yake da hannu wajen sace ɗaliban makaranta a Kaduna. 'Yan sanda sun damke wani wanda ya fice wajen garkuwa da mutane a Kaduna. Usman Muhammad mutumin Zamfara ne wanda yake satar mutane a Igabi da Giwa. Dan bindigan ya taimaka wajen sace ɗalibai da dama da aka rinka yi a makarantu. A ranar Alhamis ne 17 ga watan Satumba 2021, jami'an 'yan sanda a jihar Kaduna suka ce sun kama wani da ake zargin yana da hannu a satar yaran makaranta. Puns ta kuma rawaito cewa 'yan sanda sun na kyautar zaton wannan mutum ya taimaka wajen ɗauke ɗaliban makarantar Bezel Baptist High School na Jami'ar Greenfield. Mai magana da yawun bakin 'yan sandar jihar Kaduna, Muhammad Jalige, ya tabbatar da wannan mutumin da ake tuhuma da laifi a babban ofishin 'yan sanda a jihar. Rahoton ya ce haka zalika wanda ake zargi da ɗauke ɗalibai 37 har da wata mata mai ɗauke da juna biyu daga makarantar gandu a Afaka Igabi suna nan a hannun hukuma. Har ila yau ne Muhammad Jalige ya gabatar wa duniya da wanda ake zargi da kashe Abdulkarim na Allah har gida, su ma dai sun amsa laifukansu da kansu. Jalige ce Usman Muhammad daga Bukuyum a jihar Zamfara ya shiga hannunmu bisa zarginsa da hannu wajen ɗaukar ɗalibai a waɗannan garuruwa uku. Muhammad yana cikin waɗanda suka addabi garuruwan Kaduna da Giwa da satar mutane kamar yadda muka samu labari. Muhammad mai shekara 41 ya amsa laifinsa bayan ya shiga hannun jami'an tsaro. Ya ce ya saba tsare mutane har sai an biya kuɗin fansa tukunna su.
Jalige ci gaba da cewa bayan mun samu bayanan sirri a ranar 20 ga watan Agusta 2021 da kimanin karfe 9 daidai dakarun operation yaki da tawagar FIBSTS daga Abuja suka kutsa kai wani gida a Sikolai Kaduna inda suka damke wani Usman Abubakar namiji mai kimanin shekara 41 dan asalin ƙauyen Adabka Bikuyum jihar Zamfara wani gawurtaccen dan bindiga da ya addabi cikin Igabi da Giwa ta jihar Kaduna. Ya amsa laifinsa da garkuwa da mutane da dama yana karban kuɗin fansa yana kuma da hannu a cikin harin da aka kai wa jami'ar Greenfield Bezel Baptist Academy da makarantar Gwandu a Mondu Kaduna. A jiya an ji kwamishinan 'yan sanda na jihar Kwara ya kai kuka wajen IGP inda ya shaida masa cewa babu isasshen kayan aiki sannan jami'ai sun yi musu kana. Usman Alƙali Baba ya yi albashir rundunar 'yan sanda za ta ƙara yawan jami'ai da mutum 20,000 a shekara 2. Duka nan muke zuwa muku da ƙarshen wannan shiri namu na wannan lokacin. Ku yi like da comment cin gyara ko ƙorafi kana ku danna ƙarar sanarwa domin kasancewa da mu a shiri na gaba. Ku yi subscribe din tashar mu domin samun sabbin shirye-shiryen mu a kodayaushe. Ku yi subscribe din tashar mu domin samun sabbin shirye-shiryen mu a kodayaushe. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannu da sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Da dumudumin sa 'yan bindiga sun kai hari garin Kaduna sun kuma kashe shugaban Miyatta Allah. 'Yan bindiga sun hallaka shugaban kungiyar Miyatta Allah karamar hukumar Lera ta jihar Kaduna Abubakar Abdullahi. Maharan sun kashe shugaban kungiyar ta MACBN bayan sun kai farmaki gidansa cikin dare tare da neman ya basu miliyan 20. Kakakin kungiyar MACBN a jihar Kaduna Ibrahim Bayar Zango ya tabbatar da faruwar lamarin. Wasu 'yan bindiga sun kashe Abubakar Abdullahi shugaban kungiyar Miyatta Allah karamar hukumar Lera ta jihar Kaduna. Harin ya faru ne da sanyin safiyar ranar Juma'a. Daraktan watsa labarai na kungiyar MACBN a jihar Kaduna Ibrahim Bayar Zango ya tabbatar da faruwar lamarin ga jaridar Punch. Sai dai kuma babu wata sanarwa a hukumance daga gwamnatin jihar ko kuma 'yan sanda akan hakan. A cewar mai magana da yawan Makban, maharan sun afka gidan shugaban wanda aka fi sani da dan Bardan a garin Lere da misalin karfe 1 na dare. Jaridar ta kuma rawaito cewa 'yan bindigan sun nemi ya ba su naira miliyan 20 daga gare shi kafin su dauke shi zuwa inda suka kashe shi akan babban hanyar Saminaka zuwa Mariri zuwa Zango. Ya ce da sanyin safiyar yau ɗaya daga cikin membobinmu ya kira don sanar da shugaban Makaban reshen jihar cewa da misalin karfe 1 na tsakar dare Juma'a wasu 'yan bindiga da ba a san ko su wane ne ba sun kai hari gidan shugaban Makaban a karamar hukumar Lera sannan sun kashe shi. Lokacin da suka isa gidan nasa da misalin karfe 1 na dare sun nemi ya ba su naira miliyan 20 domin zai tsira da ransa amma ya ce musu ba shi da irin wannan kuɗin. Duk da ya samu damar haɗa musu 250 ga maharan amma sai da suka kai shi bayan gari kan babban hanyar Saminaka zuwa Mariri zuwa Zango inda suka harbe shi hallashinsa. Kakakin Magban yayin da yake Allah wadai da harin ya yi kira da gwamnatin jihar da kuma hukumomin tsaro da su binciko harin don gano waɗanda suka aikata wannan ɗanyen aikin. Ya ƙara da cewa mun yi tar da wannan mummunan aiki kuma muna roƙon gwamnatin jihar da 'yan sanda da su binciko harin sosai tare da gano waɗanda suka aikata wannan laifi. Akwai buƙatar haka saboda Lere yana ɗaya daga cikin yankuna masu zaman lafiya, babu batun rikicin makiyaya da manoma, babu batun satar shanu a yankin, amma abin mamaki mutum kamar shugaban Makban aka kashe babban mai goyon baya da kuma kawo zaman lafiya a Lere. Wannan yanayi ana iya kashe shi. Duka ana miki zuwa muku da ƙarshen wannan shiri namu. Ku danna subscribe kana ku danna ƙarar sanarwa domin kasancewa da mu a shiri na gaba. Sai an jima. Ku yi subscribe din tashar mu domin samun sabbin shirye-shiryen mu a kodayaushe. Ku yi subscribe din tashar mu domin samun sabbin shirye-shiryen mu a kodayaushe. Assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Sannu da sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Yanzu rundunar sojoji ta kai farmaki sansanin 'yan bindiga ta ceto babban soja da aka sace NDA. Babban sojan da 'yan bindiga suka yi garkuwa da shi kwanan nan a kwalejin horar da sojoji na Najeriya ya sami 'yanci. An rahoto cewa Manjo CL Dotton ya sami 'yanci bayan da sojojin Najeriya suka kai farmaki wani sumame kan 'yan bindiga a cikin nasara. Yayin aikin ceton an lalata sansanin 'yan bindiga da dama a yankunan Afaka a birnin Gwari. Manjo CL Dotton wanda aka yi garkuwa da shi a lokacin da 'yan bindiga suka kutsa cikin kwalejin horar da sojoji na Najeriya NDA Kaduna a watan da ya gabata ya sami 'yanci. Jaridar Daily Trust ta rawaito. An kashe manyan jami'ai biyu a lamarin da ya faru a ranar 14 ga watan Agusta 2021. A daren Juma'a 17 ga watan Satumba ne mataimakin daraktan hulɗa da jama'a na runduna ta ɗaya da sojoji Kenal Izindu Idima ya ce sun ceto Dotton. Jaridar Punch ta rawaito. Ya ce ayyukan da suka kubutar da shi sun rusa sansanin 'yan ta'addan da aka gano a yankunan Afaka a birnin Gwari na jihar. Ya kuma kara da cewa an kashe tumbin 'yan bindiga yayin farmakin musamman na cikin daren 17 ga watan Satumba 2021. Ya ce sashen tare da haɗin gwiwar rundunar sojojin sama, hukumar tsaro na farin kaya da sauran hukumomin tsaro sun gaggauta ɗaukar mataki ta hanyar gudanar da ayyuka a yankin Afaka don ganowa da kubutar da jami'an bayan umarnin babban hafsan sojin.
da duka ne muke zuwa muku da karshen wannan shiri namu na wannan lokacin. Idan wannan shine karanka na farko zuwa na ta muna buƙatar ku danna subscribe kana ku danna ƙarar sanarwa domin kasancewa da mu a shiri na gaba. Sai an jima. Ku yi subscribe din tashar mu domin samun sabbin shirye-shiryen mu a kodayaushe. Ku yi subscribe din tashar mu domin samun sabbin shirye-shiryen mu a kodayaushe. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na'urar zamani ta CCD kyamara ta yi nasarar daukan wani sarmayi a lokacin da yake tsaka da lalata da budurarsa a ɗakin hotel. Sai dai kuma wasu mutanen suna ganin wannan ba daukan CCTV kyamara bane, suna sana suka yi da wayar hannunsu domin su dora a shafin nan na TikTok. Dai ko ana aikata haka a shafin TikTok, to Allah wadaran wanda ya kirkiri shafin, kuma Allah ka kare dukkanin musulmi daga TikTok. Sai ku kasance da mu a ƙarshen labarin domin ganin bidiyon, domin Hausa suna cewa gani ya kurji, amma kafin mu je ga bidiyon gadan idan wannan shine karanka na farko zuwa nan tasha ta mu, muna buƙatar ka danna subscribe kana ka danna ƙarar sanarwa domin kasancewa da mu a shiri na gaba. Ku yi like da comment gyara ko ƙorafi, sai ku dakaci bidiyon. Mun yi a gida abin mu yi fim, an hana mu. To gaba daya kwakwalwarmu ta directors da za su dinga samu muna yin abu a fim an hana mu, to gaba daya sai mun zazzage ta a nan. Tsaf sai mun zama yan fim a TikTok. An hana mu. To gaba daya kwakwalwarmu ta directors da za su dinga samu muna yin abu a fim an hana mu, to gaba daya sai mun zazzage ta a nan. Tsaf sai mun zama yan fim a TikTok. Ku yi subscribe din tashar mu domin samun sabbin shirye-shiryen mu a kodayaushe. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Daraktoci sun daina saka ni a fim ɗinsu, babu abin da ya rage min zaɓi illa kawai ne aure in zauna a gidan mijina. Cewar fitacciyar jarumar Kainud Maryam But, wacce mahaifiyarta Allah ya yi mata rasuwa a kwanan nan. Zainab But ta shaida wa kafafen yada labarai dalilin da ya sa masu hirya fina-finan Hausa wato producers suka daina saka ta a cikin fina-finan su. Jarumar ta alakanta haka ne da bayyanar bidiyon tsiraicinta a shekarun baya kamar yadda Neton Prime ta rawaito. Jarumar ta kara da cewa tun ina karama na kasance ina fitowa fina-finan Kainud saboda mahaifiyata Hajiya Zainab But Allah ya saka mata da gidan aljanna. Ta dade a cikin masana'antar Kainud, don haka ban taba daina fitowa a cikin fina-finai haka kawai ba. Amma tun da wani matashi da ake kira Diesel, wanda ya yi kirarin cewa ne budurarsa ce, ya bayyana hotunan tsiraici na kafafen sada zumunta, yanzu mutane suna mun kallon yar iska kuma mara tarbiyya in jita. Maryam But, wadda a Hausa Daily Time ta gano a yanzu haka ta kuma babban birnin tarayya Abuja da zama tare da kaninta Amode But tun bayan rasuwar mahaifiyarta. Ta ce a duk lokacin da mutane suka ganta a cikin gari sai su dinga nuna ta suna kiranta da karo ko kuma mace marar kunya. Jarumar ta koka kan yadda alakar ta yi tsami tsakaninta da wasu abokanan sana'arta wanda a da suke matukar shakkarta. A yanzu babu abin da ya rage mata ta zaba illa ta yi aure a matsayin hanyar samun zaman lafiya da za ta zauna a gidan mijinta. Ku yi subscribe din tashar mu domin samun sabbin shirye-shiryen mu a kodayaushe.